to yanzu kin ga su masu ciki shawarwarin da ake ba su shine idan mace ta samu ciki misali ana so ta fara zuwa awo da wuri lokacin cikin yana kaman sati 10 wata 3 kenan ko kuma sati 20 lokacin ciki na wata 4 kenan shine ma ka'idar lokacin zuwa awo na farkon haihuwa ko kuma ne yaushe ne ciki na wata 4 sai ta je asibiti za a fara mata gwaje-gwaje saboda a fara maganin cikin da wuri idan ta je asibiti aka je aka gwada aka ga jininta yayi ƙasa muna ba su wasu magunguna da muke ce shi Hasalet maganin ƙarin jini da kuma folic acid mafi yawanci dama wannan su ne magungunan masu ciki kuma dama akwai wasu cututtuka kin san kamar misalin zaɓin malaria ba a so a ga mai ciki tana kama da zaɓin malaria saboda yanzu ma wani zazzabin malaria ma da ake ma mai sa nan da nan za ka ga jinin mutum ya sauka to kuma balle ita tana da ciki dama nan da nan jinin ta zai sauka to ba a so ta samu wannan malaria shi yasa shi ma akwai wani magani da ake ba su da ake cin mishi sulfadoxine fermentan mukan ce mishi SP shi ake ba mai ciki su biyu a lokacin tsawon lokacin da za ta yi awo daga farin cikinta idan ta zo awo ciki na wata 4 za a bata wannan magani da kuma maganin ƙarin jini sai ƙwaya 3 ne za ta shanye shi gaba ɗaya idan ta ci abinci in za ta kwanta sai ta shanye shi maganin ana ba bayarwa ko da ita mai cikin ba ta da malaria ɗin ko ba ta da shi ai kamar magani da ake ce mishi prophylaxis wanda yake kare mutum kamar anti-malaria haka sai kuma in ta dawo bayan sati 4 sai a ƙara bata to yanzu kin san akwai wani tsari da ake yi na awon ciki wanda ake yin shi ake cin shi focus antenatal wanda ake so mai ciki kwata-kwata ta yi awo so 4 ne kwata-kwata har ta haihu tun daga ɗaukan cikin haihuwa ba a so ya wuce haka mu kin ga muna mutanen mu wani lokaci da yake mu kin ga muna karkara ne mafi yawanci ka dinga fama kenan da mace ma wani lokaci su ba ta zo awo ba su ciki ya kai wata 8 sai ta ce ta ki zuwa ne saboda ka ta watan gariya a hanya dan haka sai ta ki zuwa idan da cewa ba kullun take zuwa awo bayan sati 4 za ta dawo tana watan gariya a hanya to mafi yawanci ana samun wani matsalar na rashin jini din ba za ta zo awo da wuri ba kuma gashi ba ta da isasshen jini dama kuma ko da zaki ba ta shawara kan kin ga ya kamata dole mai ciki ko da zaki ba ta wannan magani shi ma su fasa da folic acid sai ta hada da abinci wanda yake mai gina jiki ganyaye ne kayan marmari ne irin su dan lemu ne ayaba ne ko da ba da yawa ba in zai ce za a siyo shi da yawa ne a bata ta ci to ba zai yiwu a ce dole sai ta ci da yawa za a siyo mata dan lemu dan ayaba dan kankana dan abarba irin wannan abubuwan sannan in za ta ci misali shinkafa ne ta dinga haɗawa da ɗan wake ganye tana sawa ɗan alayyahu ta ɗan sa latas ɗan tumatir irin wannan abubuwan da jiya gari ya yi zafi irin su zogale ga sanan muna da su ɗan rama irin su dinkin ɗin da ake haɗa da ɗan kuli-kuli a cikin ga duk zai wannan ɗin to amma sai ki ga wani lokaci da yake yanzu dai ba san ya al'amarin gari ko ta ina aka bata maganin sai ga ana ta samun matsala kamar jiya kenan jiya juma'a jiya sati yau shekaran jiya juma'a mu tashi asudo sai da wata ƙarfi 4 mun samu wata mata haihuwanta 10 inda ta haihuwa 10 ta manyanta ma kenan ta manyanta in ma ta shekaran ta 20 ga ba zai yi ba hawa 10 ta 20 to ke sa ma ake tambayar shekarun su to ke da kanki ma sai kin hasashen shekara saboda bata san shekarun ta ba ma ta su shekaran ta 25 ne kuma ta haihuwa 10 da yawa wasu ba ta su ma shekarar su 25 sun yi shekarar sa 20 to ba ta da jini ba ta da isasshen ruwa ba ta da jini a jiki duk dai da matsala to sai mafi yawanci zan ce ma ɗan uwan maza sai dai su yi haƙuri tunda za a ce mata na yawan zargin su da yawa mazan ba su ma san ma me abin da za su yi na wannan kula da mace sai mata ka nemo mijinki sai ya zo sannan za a zo a yi wannan magana da shi a nan gurin da aka ce mishi to yanzu kaga za a bata maganin ƙarin jini gashi nan za a sa mata da kuma maganin malaria din saboda a ƙara kiyaye wannan to amma sai an canza abinci sai a sana cin abinci me kike ci da yake yin fulatin ne sai ce ai yana kawo mata irin madara din nan ta sha dole ga mai ciki ba ka san ta dole sai ga dole sai kai ma hakuri da mace din tunda wani lokaci
idan tana da ciki kawai zai nuna mata ba wannan tana da zaɓin abincin da ta ci. Ai za ta tashi da safe wata ran da asuba tana farka zuciyarta zai riya mata ta shi dan wake yau za ta ci da kwai. To kaga dole in ba shi ta ci ba ranar ba ta ci abinci, ko kuma tun da daddare zuciyarta zai riya mata gobe da safe za ta sha fate ne. Wani da safe aka kawo za ta ba shi shati sai fatan na kuma in ba fatan ta sha ba sai da kwana uku ma bata ci abinci. Dole dan haka za a dinga samuwa a dinga haɗawa da wani abinci wanda da wasu abubuwa a ciki wanda za su kasance su ne masu ƙarin jinin da za su taimaka mata ita mai ciki. Sai kuma kiyaye abubuwan da za su jawo mata wasu irin matsaloli na ko ɓacin rai ko da tunda ka san ita mai ciki cikin ma alamomin cikin da za ka ga akwai wani lokaci za ka ga akwai fushi. Duk ba dole ya zama matsala mai ya zama alaman ciki amma akwai shi a ciki. Na da yawa sauran fushi. Ai mai ciki na da sauran fushi, za ka ga wani lokaci abu kankani kawai sai ka ga ta ɓata rai. To mene wannan wani abu ɗin da ake ce mishi wanda yake kaiwa ga samuwan cikin har da zaman shi a cikin progesterone shi ne yake haifar da irin waɗannan abubuwan da suke jawo waɗannan abubuwa. To kamar inda aka yi magana kamar masu ciki da ke cewa za su samu malaria, shi in mutum yana da ciki yana da saurin kamuwa da cuta ne? Ai yawanci ake a cin ciki sai tana cikin take da irin ciwon suga, hawan jini, kuma in ta sai da ciwon sai a ce ya tafi. To shi malaria munan dama kin san mu dama a dominant da malaria ko ina ne. Ko ina ka ga sauro ba mu da wannan mutun da ba wannan ba kiyaye inda ma sauro zai zauna miki ba. Zaki je wasu gidaje shi yasa ake kawo wasu tsari na yanda wani abu da ake ce mishi community visit ko? Community visit. Idan mata dan dai ma nan aikin ma ba a dake da wannan ba, in mace idan kana da mata suna da ciki ya kamata a dinga zuwa ana ziyartar su a gidaje. Inda suke wanke sun bar shi ruwa yana kwanciya a gurin zai tara musu sauro. Haka bayan da za a ki raba mu mutanen mu nan gurin da shi wannan zaɓin malaria, idan haka shi ya sanya ko da shi ake ba su shi saboda kariya. Saboda shi zaɓin malaria za ki ga da yawa za aka ji ana gudun jini ga kwana da zaɓin malaria. Za ka wasu prophylaxis saboda shi wannan zaɓin malaria ma in yi tsanani yana jawo har zubewan ciki. To kuma za ki ga da yawa dai dama ana raba musu gidan sauro din domin su dinga sawa suna wani. Me tambaya na biyu da kike? Yawan kamuwa da cutar sa ga mutum na ciki. To wani lokaci kuma masu ciki din ba wai kama da wannan ba, dama kin ga a cikin tambayoyin da ake masu ciki ana musu tambayoyin cewa suna da mai ciwon hawan jini ko? Za a tambaye su cikin iyayensa akwai wanda yake da hawan jini? Iyayenta ko iyayen miji din? Irinsu iyayenta ma iyayenta da hawan jini ko shi mijin da yadda haka ko ciwon suga ko tarin fuka ko da ciwon suga, hawan jini, tarin fuka da na manta ɗayan ciwon da suke da shi. To wannan ciwon hawan jini din kin san ana gadon shi. Wata ciwon hawan jini dama kin san akwai daidai shekarun da wasu kawai nan da nan kawai sai gansu da hawan jini, wata sai ya kawai ne shekarun sai gansu da shi. To ciwon suga din ma a haka. To shi ko tarin TB ban san gado suke koya ne za su je ga mai ciki da tarin TB. To amma kuma akwai hawan jinin fa da yake zuwa ciki ki kawo shi. Mafi yawanci kamar yaya? Yawwa za ki ga mai ciki tana da ciki. Cikin mafi yawanci yanzu akwai wasu matsaloli da mukan samu na masu ciki, za ki ga tana da ciki tana zuwa watakila ko private ne ko wani gurin wata ne mai duba masu ciki a gida. Shi yasa tun da farko na gaya miki cewa unguwar zoma ita ne wanda ta yi karatu har aka ba ta certificate ta yi wannan ita ne ƙwararriyar ma'aikaciya. Yanzu a zamanin da muka samu kanmu akwai wanda suke aikin unguwar zoma na neman kuɗi. Akwai masu asibitocin kansu a gidaje. To za ki ga tana da ciki irin waɗannan matsalolin da ake magana. Ba wai ta gada hawan jini ba ne. Matsalolin yau da gobe. Namiji ne, na 'ya'ya ne, na hidiman yau da gobe duka dai. A cikin tambayoyin da ake mata akan tambaye ta me sana'anta. Mu da yawa muka tambaye su me sana'a, wai sai ki ba ta ma ai ban sana'an komai zaune kawai nake. To kina zaune kina zaune baki sana'an komai to kin ga hawan jini zai kama ki. Ka sanar da za a samu kuɗi kaza. Idan yau wannan bata samu ba ka zauna ka yi takumi. Gobe wannan bata samu ba ka zauna ka yi takumi. Ana cewa salamu alaikum gaban ka ya faɗi. Ko da ba bashi ka ci ba kana tsoron kai bako.
to irin waɗannan abubuwan nan da nan tun daga ciki ga matsalolin abubuwan da ciki dama yana haifar maka da wasu abubuwa kawai sai hawan jini ma ya kama ka. To wasu kuma hawan jinin ba ma a wannan lokacin ba sai lokacin haihuwa. Wata yarinya ta zo awon ciki yakan zo mana ko da yaushe, an yi mata awo sai aka ga cikin kamar yayi girma da yawa, aka sa a jinin fashi sai aka ji numfashi guda 2 haihuwan farko. Aka ce to je ki yi, ta ce me ya faru, aka ce a ba komai, da je ne ta yi hoto, tana zuwa ta hoto aka ce tagwaye kawai sai hawan jini. Wai ta a dole irin kamar matsaloli ya za a yi ka haifi tagwaye irin da matsala. Wannan ya kwarin ne dai aka daina da bada magana da bayani. To kin ga wannan kawai tunanin hawan jini, tunanin za ta haifi 'yan biyu, tana ganin matsala ita mutuwa kawai. Shi ya taso mata da hawan jini ɗin. Wata kuma ba ma wannan ba. Ni ce miki muna da wasu ba ma a lokacin ciki suke samun hawan jini. Gurin haihuwa ne. Gurin haihuwa, saboda na ce miki muna da wasu unguwanzoman gida wanda su ne likitocin, su ne nasu, su ne unguwanzoma, su ne komai.